shi ita fa innaka mayyitun. Ka rayu yanda kake so ka rayu, kai mai mutuwa ne ya rasulullah. Shi yasa Allah ke cewa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Afa in mitta fahumul khalidun. Ya kuma cewa innaka mayyitun wa innahum wa innahum mayyitun. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah bai sanya wani dan adam zai dawwama a wannan duniyar ba. Afa in mita yanzu manzan Allah zai yi wa fati ya koma zuwa ga Allah, humul khaliduna, akwai wanda zai dawama a wannan duniyar? Wallahi babu. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya walakinnaha tafna wa yabna na'imuha wa yabqa az-zunubi wal ma'asi kama hiya. Da wannan duniyar tana dawamar da mutanen da ke cikin ta da yanzu annabi yana da rai, da yanzu manzan Allah yana wanzi. Walakinnaha tafna, duniyar za ta kare, wa yabna na'imuha, ni'imar duniyar ma za ta kare, wa yabqa zunubi wal ma'asi kama hiya. Ba abin da zai wanzu daga zunubai sai sabo kamar yadda suke faruwa. Distinguished Senator, Allah ya dora amanar mutanen Yoba a hannunku. Allah ya dora amanar mutanen Najeriya a hannunku. Mu a matsayinmu na almajirai amana ne mu gaya muku gaskiya. Al'umma na cikin wani hali. Idan ana son gyaran Najeriya da ku za a gyara ta. Idan Najeriya za ta ɓaci da ku fa Najeriya za ta ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗaya daga cikin mu face yana wata kofa daga cikin kofar addinin musulunci. To kowa ya ji tsoron Allah kar a ci musulunci yaƙi ta kofar da Allah ya iji shi. Mu bangaren mu wa'azi ne namu. Shine Allah zai tambaye mu akai ran tashi alƙiyama. Ku jagorori ne, shugabanni ne. Wallahi sai Allah ya tambaye ka yanda ka jagoranci mutanen Yobe ta gabas ranar tashin alƙiyama. Ni kuma nauyin da ke kaina na sauke, jama'a haka ne? Na ga wa sanatar gaskiya na fita. Allah ya shaida ya sauke na wani nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya dora wa shugabanci akwai kulliyatul khams, abubuwa guda biyar da za a tambaye shi akan saran tashin alƙiyama. Abu na farko za a tambayi rayuwar bayan Allah, duk jinin da aka zuba, to sai kuma Allah ƙarin bayani. To Allah ya taimake ku, kuma gashi an samu zaman lafiya a jihar Yobe, tun kasar ma muna roƙon Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Abu na biyu sai Allah ya tambaye ku addinin bayan Allah. Alhamdulillah zuwan mu gidan nan ya nuna gida ne na addini. Abu na uku sai Allah ya tambaye ku dukiyar bayan Allah, taro da sisi. Sai kun tsare dukiyar bayan Allah, kada wasu hakanan kawai zo su kwace mutane dukiyarsu. Abu na hudu sai Allah ya tambaye ku hankulan al'ummar ku, kada a bari wasu miyagun mutane su zo da ƙwayoyi ko wasu abubuwa na shaye-shaye su kangarar da al'ummar. To sai abu na biyar, nasaba, gidajen fasadi, gidajen mata, dole ku sa ido, ku tabbatar an kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya dausayin hajiya ya zama dausayi daga dausayin aljanna, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara shigar da mutuwan nan a cikin zuciyarka, yadda kake tausaya ma al'umma Allah ya ƙara sa maka tausayinsu. Ni'ima ce Allah ya maka wani ya zo da matsala wurinka, da Allah ya ga dama kai ne zaka da matsalar ka wurin wasu, to sai Allah ya tsamo ka. الناس بالناس ما دام الوفاء بهم والأسر واليسر ساعات وأوقات فأكرم الناس ما بين الورى رجل يقضى على يده للناس حاجات ولا تقطع أن يد المعروف عن أحد إن كنت تقدر فالأيام تارات واشكر صنيعة فضل الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات قد مات قوم وما ماتت فضائلهم وعاش قوم وهم في الناس أموات ما لن يتشي متاني uwan mutane ne, matukar za a cika wa juna alƙawari. Da tsanani da sauƙi lokaci ne, in wannan ya tafi wannan zai biyo baya. To mafi daraja a cikin mutane wanda Allah ya sanya biyan bukatun mutane a hannunsa. To kai ko da Allah ya sa matsalolin mutane a